hana wajen aikin keke irin ka amma rabono ya gagare ka kaga daya wallahi gaba ɗaya ka biya ya kai kafe mama dole to mara mutunci kafe mai ko ban san baka da mutunci ba sai yau ba mu da mutunci mara mutunci banza sha shude wallahi sha shude dan nauye ka da wannan talimun da yake kai dan mara mutunci ne ba ka yu arin fanna bai ba ta rabanin nake ba illa da kai mun ne nake so nami ba sani ba illan me na maka sani ba aikin da kuwa an dauke ni yo an dauke mu aiki yi kenan sai ka rinka zagaya kana mara mutunci nami na sai kaji na kai yariya ka zagaya ka kai na ne wai da kaje kawo da reta ka kwaye mata samiru ba na kwahi banza ni ma na ɗebi banza wallahi I am not wise I am not kai I am birkitar da I am harkar da kaji ni ma this one is no meant is yawa this one na wicked man you are mahaukaci simple man educated man it's terrible billahi lazi you are bakin kai it's over yes it's over yawa this one na baki na computer to this yawa this one is na ilimi wallahi who yes na baki na computer you are stupid naushi na too stupid naushi yes now you are sentimental this one you are sentimental this one I say you are sentimental you are sentimental so na sentimental is it dies it dies I am tamama kuma wallahi ka biya billahi la wallahi godiyar ubangiji yes ne ma ina godiyan ubangiji kuma yes this one na godiyan ubangiji anytime na sallah sai na aiki kuma George ba wallahi George I will koma gida I will thinking akan ka yau wani ma wai zuwa wata hanya ka ba kore ka daga aiki Allah kai mu nonsense ruho din da aka yi a garin ku ai kai ma a rushen kake a rushen nake wallahi a rushen nake ni na ga inda zan farke ni ma na ga mai na ga wallahi alquran he ma ba ka kai ka ba ya ganin komai ba wallahi gani kai ma wallahi sai ma na gani ba dai ya be maka ba komai ni na ga inda zan farke alquran ai wallahi zuwa zan yin zuga san ce zabo zan ci kuma wallahi ka kawo zabo gida I will give you certificate daga nan har ta tattara ba shegen da zai karbi rabanu a gurin ka. Thank you, no problem. Kuma wallahi na zuga ta wani zabo zan ci. Na ce ka zo mutu bai. Ga sai ka ga yaro ya ɗebe. Na shiga yawon duniya, na ga takaicin duniya, ko na ga farancin duniya, kuma na shiga tsoron duniya. Sai ta daga katocin sama, sai ta daga katocin sama, yayi ta fata ka da hidindima. Mota mata da gidan sama sai ta goce mai bara fadiya duniya suna na sani fada kai suna na sani
bakin ka da komada kai suna na ta ne suna na ta ne suna na ta ne sunan dambaro na ta ne dambara akwai tajan aji haba malam ba zan je ba kai suna na ta ne sunan ciroki na ta ne ciroki akwai shi da gulma suna na ta ne sunan gidigo na ta ne hancin ciki da falo gidigo ba na son mutuwa kwanaki kullum raguwa suke na fi son ni kullum